tafi. Amma kan nan ina so zan faɗa maka magana ɗaya. Wannan gasar tsakaninmu ce, babu ruwan iyalai a ciki. Ku yi nesa da iyalanmu, mu ma za mu yi nesa da naku. Ka sani ba abin da ke tsakanin ni da kai sai abu ɗaya kacal. Ko ka sheke ko a sheke ka. Me? Karambata za ku shirya? Tabbas 'yan sanda lalle kun shahara wajen raina wa al'umma hankali. Sai kawai ku tare dan jagaliya ku harbe shi a gefen titi, daga nan kuma sai ku ɗauko bindiga ku damka a hannun gawar. Washe gari a talabijin kanin labarai a wani zazzafan karambata an yi nasarar kashe wani dan jagaliya, kuma ga jarumin jami'in da ya kashe shi nan. Abin da muke faɗa ne kusan ba ku fahimta, sai dai yaren bindiga kuka sani. Ina mai tabbatar maka wata ran sai an samu gawarka a gefen wani layin. Ai layin ba na gawar tantire kaɗai bane kan. To lokaci zai nuna mana. Ƙwarai ma kuwa. Ta yiwu mu sake haduwa ko kuma sabanin haka, amma zan faɗa maka abu guda. Na ji daɗin haduwa da kai. Ko ba komi na haɗu da jami'i ɗaya wanda kakinsa ke nuna cewa Indiya ta babbar ƙasa ce. Kada ka gana jima ina magana da kai a nan. A filin daga ba zan yi jinkirin dakika ɗaya ba zan alburushe ka. Ni ma harbe kan zan yayi. Mai yiwa ma na riga ka harba alburushi.